Labari da ɗumi-ɗuminsa, 'yan takara guda uku sun janye wa mataimakin shugaban ƙasa. Jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Arewa Media Recap. Kar ka manta ka danna subscribe ko kuma alamun ƙararrawa don samun sabon bidiyon da zarar mun ɗaura su. Ga cikakkun labaran kamar haka. Daraktan kamfen na mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kabiru Gaya ya bayyana cewa 'yan takarar shugaban ƙasa a APC sun ragu zuwa mutane biyu, Farfesa Yemi Osinbajo da Bola Ahmed Tinubu. Jaridar Punch ta rawaito cewa Kabiru Gaya na cewa 'yan takara guda uku daga cikin masu neman su gaji Buhari sun janye wa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo. Sanata Kabiru Gaya mai wakiltar mazaɓar Kano ta Kudu a Majalisar Dattawa ya shaida wa Channels TV cewa masu neman kujerar shugaban ƙasa sun koma mutane biyu. Amma duk da jarida ta gada tabbatar da ikirarin sanatan, amma dai Nammani ya sanar da janyewa daga takarar, inda ya bayyana hakan don siyasar 'yan kudu maso gabas. Ƙungiyar gwamnonin Arewa sun miƙa wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari jerin 'yan takarar guda biyar da suka gani sun fi dacewa APC ta ba ɗaya tikitin takarar. Daga cikin 'yan takarar har da mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo da kuma jagoran APC na ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da haka muka ƙarƙashin wannan labaran, kar ka manta ka danna subscribe don samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su.